tare da ni ga zafafan fina-finai sun fito ga kamfanin Algaita ya saki sabon bidiyon nan masu gida wayo Allah bidiyon nan yayi matakar kyau ina ma abota kallon fina-finai ga kuma kara kai daga kamfanin Sulta wannan fim ana ta tallata muku ga kaddara wannan fim din la ilaha illallah kada ka bari a baka labarin wannan bidiyo manyan fina-finai ne nake tafa muku da su kamar yadda aka saba ni ne naku a kula ko da yaushe mai kawo muku mai zakulo muku wasu zaratan zafafan fina-finai wannan sababbi ne yau wadannan suka fito ga duk wanda ke da sha'awar kallo ko yake da bukata ɗaya daga cikin su ko gabaki ɗaya wannan bidiyon yanzu haka suna nan a hannun mu mai sha'awa ya kalle su gabaki ɗaya ko kuma a tura mai guda ɗaya sai ya garzo ya mana magana a duk fadin duniya ko a ina kake wayannan fina-finan za su iya zuwa har inda kake ka kalle su cikin kwanciyar hankali ina tafa muku da manyan fina-finai na manyan jarumai waɗanda ake yayi sababbi da dumudumin su kada ku manta ku dauki wannan lambar waya ita ce za ta kawo ku gare mu ku yi mana magana ta haka ne za mu iya sauraron ku mu ji bukata ko mu tura muku duk abin da kuke da bukata kada ku manta kuma da subscribing wannan channel tamu a duk fadin duniya ko a ina kake baka yi mana nisa ba za mu iya kulla kasuwanci da kai ku dai ku dauki lambar waya ku yi mana magana ku yi mana subscribing ku share zuwa ga ƴan uwa da abokan arziki domin su rika samun zaratan fina-finai irin waɗannan manyan da ake yayi da zarar sun fito mun gode da ba mu aran lokacin ku sai mun sake kasancewa da ku a zafafan fina-finai masu fitowa kada ku bari a baku labarin waɗannan manyan fina-finan